Gabanin zaben shugaban ƙasa na 2023, sababbin abubuwa na ta kunno kai tsakanin 'yan takarar shugaban ƙasa da abokan takararsu. Kafin yanzu, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC a shirinta na tantance 'yan takarar don shiga zaɓe ta buƙaci masu neman takarar jam'iyyun siyasa daban-daban da su gabatar da wasu takardunsu don tantancewa. Sai dai kuma a inda yawanci 'yan takarar ke samun babban matsala shine wajen gabatar da takardun shaidar karatunsu. A wani zauren legit.ng ta tattaro sunayen wasu 'yan takarar da suka ikirarin ɓacewar takardunsu. A cikinsu har da Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar All Progressive Congress mai mulki, shine kan gaba a wannan rukunin. Da aka tambaye shi game da takardunsa, ya ce an sace takardunsa ne a lokacin da ya balaguro a mulkin soja na marigayi shugaban Sani Abacha. Sai dai kuma legit.ng ta rahoto cewa jami'ar Chicago, inda ya ikirarin ya je karatu, ta tabbatar da cewa ya yi wannan jami'ar. A wani rahoton The Cable ya kuma bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na babban jam'iyyar adawa ta PDP shi ma yana fama da badakalar takardun karatu. Kamar yadda kafafen labarai yanar gizo ta rahoto, Atiku a takardar rantsuwar da ya gabatar wa INEC ya ce yana so a san shi da sunansa na yanzu, saboda takardar WAEC ɗin shi na ɗauke da suna Sadiq Abubakar. Ya bayyana cewa ya mallaki takardar sakandare ne a 1965, sannan ya mallaki digirin na biyu a 2021. Haka zalika, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Young Progressive Party Abdulmalik Ado Ibrahim ma ya yi ƙorafin cewa bai ga ainihin takardun digiri da na diplomarsa ba. Kamar sauran, Ado Ibrahim ya yi rantsuwa a kotu yana mai tabbatar da cewa ya ɓatar da takardun nasa ne guda biyu. A ɓangaren ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Action Democratic Party, Sani Yabagi ya bayyana cewa ya sauya sunansa ne daga Sani Yusuf zuwa Yabagi Yusuf Sani. Kamar abokin tafiyar Atiku Abubakar, gwamna Ifeanyi Okowa, wanda shine ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na PDP, na fama da badakalar takardun karatu. Okowa ya aika wa INEC da takardun rantsuwar cewa takardun WAEC ɗinsa da ya yi a 1974 ta ɓata. A halin da ake ciki, wanda yake kada kambun mataimakin shugaban ƙasa na APC Kabiru Masari shi ma ya aika wa INEC da takardun rantsuwar cewa bai ga takardun karatunsa ba. A takardar rantsuwarsa ya bayyana cewa takardun karatun nasa ta ɓata ne a wani lokaci a watan Janairu na 2021, yayin da yake hanyarsa ta zuwa Abuja, babban birnin tarayyar ƙasa. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, ko kuma ta ku danna subscribe don samun sababbin bidiyoyin da zarar mun ɗaura su.